gaskiya ga na gaji ga rana lafiya. Ai ba ta taba kariya ba idan muna zo gona. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Haba ce kuma uwar gida zan doka kina tare da jama'a ne ai ne ta sallama nan ba ta. Eh wallahi. Wallahi tallahi na ji. Kai. Wai. Lafiya da mai gida kana hamma. Wallahi yin wani ke ji. Kin gama abincin nan ne? Saura kaɗan mai gida. Saura kaɗan? Gashi baba ta aika ta ce yanzu suka je. Dan Allah. To ina ga ya kamata ma in je gidan saboda ba wuya ko ta danyi koko. Wallahi tallahi. Uwar gida da mata. Kika yi min to henan daɗi da shi. Uwar gida. Da bar ta miki wannan abun. Kawo ta nan. To da mai gida. Mama yi ango ya tafi kenan. Ina ma da bala zai zo. Shi ke ayata. Ango an tafi. Ai na fi ganewa da ya tafi ai. Yanzu za mu sheke ai mu kawai. Ladidi ladiyo. Ka lafiya. Ba karamin fama ne ba. Ki duba inda nan. Ba karamin ciwo filin haikatan ganku nan. Wato mai gidanki na tsaba mugun nufi ma. Tun yanzu? Wallahi a zai ɗaya da ya zo kina dangan gidanku na. Gaskiya ya ci ma fa mu haɗu ba. Wallahi Allah. Ladiyo. Salamu alaikum. Yin wanda nake jayi ma ya shi yanzu a gidan nan kam. Salamu alaikum. Ba in ga ma dan ni ita ko ba kin kira ni ba kin magana wani da yayi zo na kirki ba kin ce min ya ni ba zan mali. Salamu alaikum. To ko ta shiga ban gida ne kada shigo kuma da mata cikin ne da mun yi ma ba wannan. Salamu alaikum. Mai gida ina zuwa ina kinsa kaya ne. Ba kin kinsa kaya kuma nake abun nan kuma ina zuwa. Baba Allah. Baba ce kuma idan ma zai shiga kina cin kaka ina zuwa mai gida minti biyu. To ki sauri da Allah ki sauri ba ya make shiga ban gida ne wai kina cin kaka ki san muke shiga ban gida kawai. Ina zuwa mai gida. To ko kefa wannan da mun rayuwar dole nan sai a hankali ai wallahi tallahi. Kuma miki da aina. Da ya sake ni. To. Matsa mai gida. Ina gani. To ni rabu. Ina ga gwamnati. Ai a wannan abin alaji. Salamu alaikum. Abokina. Ai haka ne ba abokina. Zo haba. Barka gani. Abin alaji ne. Allah. Haba. Lalle wannan abun ya haɗu. Ka gani? Allah. To ni ma zan iya gwada haka. Iya. A ka tsaya gaban kima. Yawa. Gurgun tun yake gaba. Wallahi aboki na abun nan. Yawa. Ai wallahi wannan abun yayi kyau ai. Aboki wallahi tallahi. Dan kuma na ba wani da amun ne. Akwai mana amma ai ba sosai ba. Allah na. Wai. Kyawar gida ki kama abinci mana ki kuma ina jin yunwa.
ki kawo mana ai sauri da Allah ai sauri wannan abun mamaki ne ga maka Allah abun al'ajabi wata ina ka tun zuwan shi wannan din nan Jerusalem ya tawo mana to shikenan abokina haza ya zo wassalam latillahi da haka kai ba mahaukacin banza ne me ya faru abincin ma ba za ka kawo mu ci tare ba ba ran kawo ba ya aka yi ya jin daɗi ni kina burge ni kike wannan tuwon saboda ma ɗazun ma na ce miki tauhe zaki amma kika yi kafa da wake da ina tuna kan layi wallahi uwar gidanka nan ta iya girki sosai Allah wa billahi la ilaha illa hu to dan ƙara ɗakuro mun fada karka damu uwar gida me faru babai to ba da komai shikenan a sace na daidai in dai abincin nan daidai ba ka so in ci sai mu ba za ka ci ba wannan abincin da ba za ka ci ba Allah ba ni na mara ka ci ba amma da Allah dan nabi kai ya za ka kaura mun mari haka kawai sai biyu ba kenan kai ka bar min gidana banka bar min gidana kake dinan ne haba dan Allah ne kana dinan ne in ga miki na rantsa da Allah a ina sai dan miki wallahi tallahi ai wallahi sai a hankali ranzu ne wallahi to yanzu yake nan ni fara din nan ina ga kamar a hannu nake wallahi tallahi kai alkokan na haji babu komai wallahi tallahi babu komai saboda ke kina manafurta na rantsa da Allah kina manafurta na arabi ko din ma na ajiye ma baki dana sha ba zaki ci wallahi ba zai yi ba ke tashi ya an gani rike mu ba ni remote din nan gida me ya faru alƙwaran ba zai yi ba ya ba zai yi ba ina zuwa alƙwaran ba zai yi ba mai gida yaya me yake faruwa mai gida ina barni ke ba ki san me ke faruwa ba me yake faruwa rike mu remote din nan mai gida me sabuwa ne kyale ni ba kika ce babanki ne ka miki ba kike nan mai gida yawa bukata na biya wallahi tallahi bukata na biya wallahi tallahi inda zaka je DJ LK.